Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Mutanen wannan gida na mai albarka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo. A yau kuma muna tafi da wani sirri a wasu wanda mutane da dama na san ba su san shi ba, wasu kuma sun san shi, inda ba za a ce duka mutane ba su san abin ba, saboda ta iya yiwuwa wani ya riga ya sani, amma akwai inda kuma ba su da masaniya a kai. Abin da nake so nuna muku yau shine yadda za ka tura wa abokinka ko dan uwanka a map location ta hanyar WhatsApp. Na san za ku ce to me amfani wannan abin? Akwai amfani sosai ka iya wannan abin, saboda rayuwa tana kasancewa ne. In yau kana wannan gari, gobe baka wannan gari, za ka iya tsintar kanka dai a wani yanayi, ko kuma a rayuwa tana tafiya, wata rana za ka iya tsintar kanka a wani gari ko wata unguwa da baka san wajen ba, kuma ɗimuwa ta kwashe ka, sai ka manta ina kake, kuma ka ɗimoce kai gashi baka san gurin nan ba. To saboda haka zan nuna maka yadda za ka tura wa abokinka ko dan uwanka a wannan map ɗinka inda kake. Ma'ana yanzu alal misali a ce ni na je wani guri sai na ɓace, na rasa yadda za ni ban san sunan unguwa ba, kuma ban san yadda za in dawo gida ba. To zan iya yin amfani da wannan damar in shiga WhatsApp ɗina, in ina da aboki ko ɗan uwa a garin, ko da ma ba garin yake ba, in dai ya san garin misali, sai in shiga WhatsApp ɗina. Misali ina shiga WhatsApp ɗina sai nemo lambar ɗan uwan nan nawa, alal misali wannan lambar mu ɗauka ita ce wannan lambar tawa. Kawai sai in shiga nan, ina so na ɓace, ina so zan tura masa location din da nake, sai ya duba man can ta wayarsa ya gani wacce unguwa nake. To ka gana nan din nan za ka danna, bari in nuna muku wajen da wannan ara. Ka gana inda kake dannawa ka abin nan, ka tura hoto, nan za ka danna. Idan ka haka zai kawo maka fuska kusan 6 kamar haka. Wannan to fuskar da za ka ɗauka ka ganta inda aka sa location, to yi ka danna kan location din nan. Misali kaga sun ce continue, ka yi ka danna continue, haka sun ce ka ba shi dama zai shiga wannan ɗinka, zai amfani da WhatsApp ɗinka. To daga nan zai buɗe maka location ɗin da kake kai da ka ɓace ɗin. Kamar ni da na ɓace ɗin, ina so in tura wa abokina ko ɗan uwana location ɗina. To kaga zai watsu maka shafi kamar haka. To sai ka danna wannan wanda aka nuna share nan, na fito ma ban san ko kun gan shi ba, bara in sake koma. Misali inda aka sa share live location, ko ka danna nan wannan, ka gani, ka gana tura mai location dina. To shi kuma can yana shiga WhatsApp sai ya bude ya ga location din da nake. Bara mu fita wannan WhatsApp din, mu shiga ɗayan WhatsApp din, mu nuna maku ku gani. Yawwa gashi nan zai bude. To gashi mun shigo wannan, to kaga gashi nan ya nuna man location ɗina, location ɗin da na turo. To yanzu kaga ina bude wannan a matsayin ni ne wanda zan duba maka location ɗin da kake, inda ka ɓace. To gashi nan zai bude mu, ka gani ya buɗo gashi yanzu, ka gani gashi nan ya mun zumin har inda nake. Yanzu misali ka gani
ina kan titin Katsina Road, gashi nan ga titin Katsina Road nan kana gani, ina cikin kofar ruwa gashi kana gani. To kaga in kai zoomin har inda nake za ka gani, za ka ga sunan nake. Kuma in kana son ka bibi mutum misali, za ka shiga wannan direction din ko kuma ka shiga start din nan misali, ka shiga direction din nan misali, ni nan da nake so in ga ina kake, tsakanina da kai nisan kilomita nawa ne. Yanzu kaga in na shiga nan direction din nan, kaga ya nuna min adadin nisan da ke tsakaninmu ko kilomita nawa ne. To ta haka kana danna start, kaga in a babur nake, in a mota nake, in ma a me nake, na danna start zai dinga misali, kaga baccin ni na buɗa misali, na ga inda ɗan uwana yake da ya ɓace ko da ya samu kansa a cikin ɗimuwa, ka gani. To kaga sai in masa magana a masa misali, na ga dama in ce tura ko ka rubuta mai mai sama da ɗaya ne. Kaga duk ɗaya ne. Saboda haka wannan hanya ita za ka bi ka nuna wa ɗan uwanka, ka gane inda ɗan uwanka yake in ya ɓace ko wani abin nan na wannan ya same shi, na ɗima ya same shi. Har daga nan sai ka gaya mai inda yake, ga yadda sai ya fito daga inda ya ɓace. Shine to nan ne muka kawo ƙarshen bidiyon mu. Da Allah kada ku manta da alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar like in wannan bidiyon ya burge ku. Na gode.